kika zama haka? Wallahi daidai nake ji na Salma, ba abin da yake damu. Dan me na dinga kiranka a waya, na kira ka na sake kiranka ba ka ɗaukan waya. Ba ki da hankali, wani ya aikata kisan kan kici a tafi abin miki ga. Alhaji yana cikin gidan nan dan dukkan kofofin gidan nan da kake kallo ba wata kofa da Alhaji bai san ya fita. Kana nufin akwai wani namiji a cikin gidan nan? Baya gidan nan, ni ma ban gan shi. Wallahi ya tashi. Ya mutu ba wallahi bai mutu ba. Ya ce sai ya kashe mu gaba ɗayan mu. Ina da iyaye. Idan na gudu ina zan je? Ai gwaran sai a kama ni kawai a kashe ni. Akan na gudu cikin fargaba da tashin hankali. Sai ku subscribe ku danna mana karara a tashar YouTube ɗinmu mai suna Inda Ranka TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. Inda Ranka, lissafin mai barbela, lissafin mai shaho ne. Inda ranka ka sha kallo.